wata ba kewa kai ni ban ga wanda za ku karawa ba lemar su wai ta yake dan ba kuma ban ga mai zaren dinkewa ba kayan gwari ba abincin yara ba zakara ba zai yi layya a karba ba sun ce aiwa zaba haru ba kashin yadawa ba ban bahari ne dauda dara na ga hoto masu tatin da kowa ke nema. Inganci yayi. Keke ra'ayin kasa da kowa ke nema. Na ce APC ce ne. Inganci yayi. Fati ra'ayin kasa da kowa ke nema. APC ce dai. Keke ra'ayin kasa da kowa ke nema. Tatin. Ke a gaba tsintsiya. Da marau-marau ko za a barau-barau gona nan 20 barau gaba gadi ne tafiyar mu sautin ta karau-karau jam'iyyar bababan na ta zo da adan karau kuma su sumurgudi an fita da magudi ko rafa ku yi tangadi tsire aka wa baɗi tsaki sai da matankadi bikin bana da abun kadi da daula da farin kudi na gwamda gani cikin tatin na shigo da sako na sattin a bangare na raga 18 masu firgitar da wancan kattin ko ruwar da ba komai kantin to sai ku zo da 14 ma'anar gurguna tatin manufofinsa sun yi bunkawa 30 ma'ana batun haɗin kai da kenan gami da taimakon kai ku ji wannan batun taimaka wa juna ma na nan wayar da kai na al'umma na nan a dunkule ƙasa buɗe kenan kudin arewa duk dai mu haɗe nan yawa ba wariyar batun yare kenan ba nuna wari